Bari na bako bayani lokaci na zama Abuja a gidansa Aliyu Gaura wata rana na tashi da safe bani da kosisi a jikina sai sauran caji shishar da na shaji yake aiki aina take sai na jiyo Maria tana cewa baba zo gani baliki sai ce masoyarka da gudu na ce na rungumeta ashe mama Aliyu na runguma ban sani ba kai poro uke banda gar baba Aliyu ita ce a yanzu ya harba yana bina yana cewa atare atare awa shisha yanzu gashi kin sana matsala bayan kwana biyu sai gashi ana nemana baba Aliyu DPO ne Abuja wayo Allah na shisha kin sani a damuwa ya sanye da kaina wayo Allah na shisha kin sani a damuwa wayo Allah na shisha kin sani a damuwa police na nemana sojoji na nemana yanzu an bangake nemana wai domin jiya bayan na sha shisha ta ina kofar gidanmu na kauye a zaune sai ga Halima muna fukace dama ina ta nemanta na hauta da duka yan banga sai suka harba bindigar su akwai matsala ai dole na nafece ina gudu ina nishi ashe ba Halima bace matar mai gari ce na tara duka har juna biyu ta ya fajibe ga mai gari yana saran za haifar mashi da namiji ya samu magaji shisha kin sana matsala barin ki kuma sai matukar bani wahala ta'ammali da ke yana sana a cikin bala'i kai ai wacce motar sojoji nake hango subhanallahi mai sauraro na san zaka so ka ji me ya hada ni da su mada kashi na biyu barin sake fecewa exclusive from justnaija.com.